Assalamu alaikum abokina, dan iya sanin sunanka da Allah? Sunana Habibu Muhammad. Ok, to da Allah ina so dan maka wani salon magana ko da ka maimaita. To Allah ya sa zan iya. Lemun tsami na da tsananin tsami, amma duk tsananin tsamin sa bai kai tsamiyan tsatso ba, domin tsamiyan tsatso da sanyin safiya ake sassaka shi da sasai. Lemun tsami na da tsananin tsatso, amma duk tsamin sa bai kai tsamiyan tsatso ba. Anya abokina ka ji da kyau kuwa? Lemun tsami yana da tsananin tsami, amma duk tsananin tsamin sa bai kai tsamiyan tsatso ba, amma tsamiyan tsatso da sanyin safiya ake sassaka shi da sasai. Lemun tsami na da tsananin tsatso, amma duk tsamin sa bai kai tsamin tsatso ba. Ka san ai ba wuce wa alaikum ya hakuri fa na kace ma hanzari da Allah. Da Allah dan ya sanin sunanka? Sunana Abubakar Sadiq. Okay, to da Allah dan yi wani salon magana ne ko da ka maimaita? To ina ji. Lemun tsami na da tsananin tsami, amma duk tsananin tsamin sa bai kai tsamiyan tsatso ba, domin tsamiyan tsatso da sanyin safiya ake sassaka shi da sassai. Sai mai gida? To cewa ne lemun tsami na da tsananin tsami, amma duk tsananin tsamin sa bai kai tsamiyan tsatso ba, amma tsamiyan tsatso da sanyin safiya ake sassaka shi da sassai. Lemon tsami na da tsananin tsami, amma duk tsaminsa bai kai tsamiyan tsatso ba, domin tsamiyan tsatso da safe ake. Kai gaskiya kai kokari mutumina, amma kai ba Kano ne ko? Kai wallahi. Mutum gaba ɗaya lokaci har ya kuke mutum ba fasinja lokaci ba fasinja ba. Ya kamata a zuwa ya bari so na samu tafi. Ko tun muke so mu tafi. Assalamu alaikum ya gajiya. Hello. Da kai tafiya ne? Wallahi. Da Allah dan iya sanin sunanka? Sunan Zaki bo. Da Allah dan ma wani salon magana ne ko da ka maimaita? Allah ya sa na sani kaga yana dan sauri. Lemun tsami na da tsananin tsami, amma duk tsananin tsamin sa bai kai tsamiyan tsatso ba, domin tsamiyan tsatso da sanyin safiya ake sassaka shi da sassai. Lemon tsami na ya tsananin tsatso a Bari dai maimaita maka. Lemun tsami yana da tsananin tsami, amma duk tsananin tsamin sa bai kai tsamiyan tsatso ba, domin tsamiyan tsatso da sanyin safiya ake sassaka shi da sassai. lemon tsami ya Na gode mai gida. Kasuwan nan fa dai Assalamu alhamdulillah. alaikum. Ya gajiya dai? Lafiya kalau wallahi. Kasuwa? To mudita. Lemun tsami na da tsananin tsami, amma duk tsananin tsamin sa bai kai tsamiyan tsatso ba, domin tsamiyan tsatso da sanyin safiya ake sassaka shi da sassai. Tsada duk tsananin tsada bai Ba tsada ba ba. Lemun tsami yana da tsananin tsami, amma duk tsananin tsamin sa bai kai tsamiyan tsatso ba, domin tsamiyan tsatso da sanyin safiya ake sassaka shi da sassai. Leman tsami na da tsananin tsami, duk tsananin tsadan sa bai kai tsananin tsada ba. Na gode ne. Ka gani? Assalamu alaikum. Me dabino ya kasuwa? Da Allah dan iya sanin sunanka? Sunana Abubakar. Da Allah wani salon magana nake so in yi ma da ka maimaita. Allah sa na iya. Lemun tsami na da tsananin tsami, amma duk tsananin tsamin su bai kai tsamiyan tsatso ba, domin tsamiyan tsatso da sanyin safiya ake sassaka shi da sassari. Lemun tsami na da tsananin tsami, domin tsamiyan tsatso. Ka dai ji da kyau. Lemun tsami yana da tsananin tsami, amma duk tsananin tsamin su bai kai tsamiyan tsatso ba, domin tsamiyan tsatso da sanyin safiya ake sassaka shi da sassari. Lemun tsami na da tsananin tsami, domin tsamiyan tsatso da sanyin safiya ke sassaka. Da mun gode kai kokari. Assalamu alaikum jama'a, sunana Habib Muhammad Escape. Yau ma kun ji mu dai a tattaunawa da muka yi da salon magana da mutane. Saboda haka ku mana subscribe a YouTube channel mai suna Escape Hausa TV. Mun gode sosai.